Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkamu da kasancewa a cikin sabon bidiyon mu. To bidiyon mu ne insha Allah kamar ku gani a saman title din bidiyon ga so zan nuna muku yadda za ku gyara foton ku idan kuna son ku sa mai saje gemu ku canza ma foton kala ku sa foton yayi da duka duk wani abin da kake bukata kai editing na foton ka to insha Allah a saman wannan bidiyon zan nuna muku shi. Sannan zan ajiye muku link din application a wajen comment na farko ko kuma saman description. Idan an ce saman description idan kana kallon bidiyon kamar haka so kai din za ga alamun dan aro gashi nan sai ka taba shi. So bayan ka taba dan aro din so nan wurin nan za ga inda nan ce ga link din gashi nan kana gani. Idan kuma ba ganshi ba a nan wurin so kai sai ka zo wajen comment na farko ga wurin comment sai ka taba wurin comment kamar haka. So bayan ka taba wurin comment kai za ga inda nan ce ga link din kana taba link na application din kai da kai inda application yake sai ka dauko shi. Sannan dan uwa ka kamance ka danna bidiyon ga alamar liking domin tana sa bidiyon ya girma a yada masa sauran uwa ko da ma ba su subscribe din channel din ba. To yanzu kai tsaye mu je in gwada muku da za a sako application din. Kai tsaye zaka zo saman Play Store idan duka wannan wuraren bi ba ganshi ba kai sai ka zo saman Play Store so kai sai ka zo ka rubuta maka gashi nan kuna gani ga sunan application idan ka rubuta shi kamar kai sai ka danna search. So kana danna search kai tsaye za ka ga application din ya budo ma fuska sai ka danna mai install sai ka sabke shi. To ni idan saboda kan bata muku lokaci so kai tsaye deja na riga na sabke application din. Idan kana son ka bude shi a nan wurin sai ka taba a saman upgrade. Idan kuma baka son ka bude shi a saman nan sai ka fita sai ka zo sai ka budo application din. So bari in budo application din namu. So bari in duba so kai tsaye kamar ku gani gashi nan wannan shine application din namu ga yana sai in taba shi kamar haka. So bayan ka taba application din sai ka dan jira ya bude maka so kana gani application din kai tsaye zai bude ma wannan fuskar sai ka zo sai ka taba akan nan wurin. Bayan ka taba ya sake futa sai ka zo sai ka sake taba nan wurin sai ka sake taba nan wurin gashi nan kana gani zai budo ma nan sai ka taba wurin ƙarshe sai ka taba nan wurin. So bayan ka taba nan wurin so kai tsaye gashi nan kana gani abin da ya kama abin da zaka yi nan wurin yana suna buƙatar ka sai idan gashi nan kana gani a na shekara guda da kuɗin wata guda to muka tsaye ba so muke mu sai da kuɗi ba kai tsaye sai ka taba wannan alamar ta cancel sai ka cancel wurin. So bayan ka taba cancel din wurin so kai tsaye za ga ya cancel ma wurin gashi nan kana gani to yanzu me ya kamata mi kai tsaye sai ka zo sai ka taba akan nan wurin. So bayan ka taba nan wurin so gashi nan kana gani zai buɗe mana fuska sai ka taba authorize. Bayan ka taba authorize so kai tsaye gashi nan kana gani zai nuno maka wannan fuska. Idan kana son ka yi selfie din yanzu sai ka taba a saman nan camera. Idan kuma kana son ka dauko photo a saman gallery dinka sai ka zo ne sai ka taba gallery. To mun muna son mu taba shi mu dauko shi a gallery sai mu taba gallery. So bayan ka taba gallery so kai zai kawo ma dukkan wasu foton da suke saman gallery dinka. Idan kana son ka bi su a hanga sai ka idan kuma kana son ta nuna ma falda sai ka taba nan wurin. Bayan ka taba nan wurin so kai za ga duk wasu fallodi da suke saman cikin gallery din waka so kai sai ka zabi fallar da fotunan da kake son ka amfani shi. To ni foton yana a wannan folder sai in taba shi kamar haka. So bayan na taba shi so kai zai bude mana wannan fuskar so I'm sorry ba folder bace ba. Bari in sake koma ba folder bace ba ku dan jira in dubo folder. So sai ka duba da duka folder da fotunan naka da kake bukata suke sai ka dauko su yawara so ga folder nan kamar da kuke gani sai in taba ta kamar hanga. So bayan na taba folder so gashi nan kana ganin duka ya budo mun fotunan nan to sai ka nemi foton da kake son ka yi amfani da shi. Misali bari in ga wannan foto zan ce so bari in ce wannan foton nake so sai ka taba shi kamar haka. So bayan ka taba shi so kai zai budo maka wannan fuskar sai ka zo sai ka taba akan nan wurin. So bayan ka taba nan wurin so sai ka dan jira gashi nan kana gani yanzu haka zai bude maka wannan fuskar. To kai tsaye ga sanin duka zabuka duka sai abin da kisan kama foton ka. So yanzu misali bari mu taba zabi na farko. So bayan mun taba zabi na farko so gashi nan kana gani nan idan kana son ka misali sai mu roshi na sama wannan sai an fita sai wannan zabin na biyu. Wannan zabin na biyu kuma idan ka taba shi misali yanzu nan idan kuna ga da hanci na yake idan ina son hanci ne kamar ya dan kwanta sai in taba kan nan wurin. So bayan na taba nan so kuna ga hancin ya kwanta so idan kuma ina so in dan yi kumatu sai in taba a bisa wannan zabin. So yanzu kai da za ga kumatu na sun kumbura to duka wannan ba shi bane ya kawo mu sai mu fita yanzu kai sai mu zo a bisa wannan zabi na uku. So zabi na uku idan ina son in sa foton yayi dariya sai in taba nan wurin.
so za ka ga haka foton yayi dariya. So su waɗannan da kuke gani sai ka biya kuɗi sannan ka yi amfani da su. To mu yanzu ba ma buƙatar mu saya, sai mu zo a bisa wannan zaɓi na uku. A bisa wannan zaɓi na uku, so idan ina sai in sa gashi da yawa, so kamar shi gani nan bayan da gashi sosai, to ina sai in sa irin wannan gashin sai in taɓa akan nan wurin. So ina taɓa na, so za ka ga nan wurin za ka ga na yi suma da yawa. So gashi nan kuna gani, idan kuma na taɓa akan nan wurin, so nan wurin za ka ga suma ta ragu. Kai tsaye duka dai ba wannan muke so ba, kai ina nuna muku ne idan kuna bukata za ku yi amfani da su. Idan muka zo a bisa wannan zaɓin na fudu, gashi nan kuna gani zaɓi na biyar na kan so cewa sai mu taɓa bisa wannan zaɓi na biyar. So kai tsaye nan wurin idan muna son gemu sai mu taɓa akan nan wurin. So bayan na taɓa nan wurin, so kai za ku ga gemu ya hau, gashi nan kuna gani. So idan muka zo kuma a bisa wannan zaɓin, gashi nan wannan gashi nan kuna gani, idan muna son mu samu fuskar mu misali kamar ta yi wani tsabba ko wani amma makamancin haka, kai tsaye sai mu taɓa a bisa wannan zaɓin. So muna taɓa, so kai za ka ga gashi nan fuskar ta canza, ta yi wani tsabba hatta gemun kanshi ya canza. Sai mu zo kuma a bisa wannan zaɓin. To za ku dai bi duka a hankali ku gyara dai fotunan ku idan kuna buƙata. To da mun na ce ina son ina muku da ku dora gemu, idan kuna son ku mai da fuskar ku tun daga ku koma tun shekarun ku na baya, tun kuna yara, gasan duka wannan zaɓukan har aka yadda za ku tsufa. So duka nan za ku iya seta su duk komai da komai. To yin da yake yanzu duka wannan ba su bane, zo nan ku za ku bi a hankali da guda nan wurin, gasu nan kuna gani, duk ku gyara irin yadda kuke son foton ku ya kasance. Idan kana son kai saving din foton a saman wayarka, kai sai ka zo sai ka taba kan nan wurin. So bayan ka taba kan nan wurin, so kai zai baka dama kana son ka tura shi a saman Facebook ne, Telegram, Instagram, in kana son ka tura su duka a wannan wuraren, kai baka matsala. Idan kuma ba duka baka bukatar nan wuraren, sai ka zo sai ka taba kan nan wurin. So bayan ka taba kan nan wurin, sai ku dan jira. Idan kuka dan jira, so zai buɗo muku da dukkan wasu wurare ga sanan. Idan wannan wuraren gaba ɗaya za ka iya tura foton, ga sanan kuna gani. To ne yanzu gaskiya duka ba na son duka wannan wuraren gaba ɗaya in tura foto na, kai sai ka zo sai ka taba kan nan wurin, kamar nan wurin da kuke gani. So bayan ka taba kan nan wurin, so gashi nan kana gani. So kuna gani wannan shine asalin foton, so kuma wannan shine wanda aka edit din shi, gashi nan kuna gani. Idan ka zo ka taba kan nan wurin, so nan wurin zai nuna maka foton na motsi. Misali gashi nan kuna gani asalin foto, wannan kuma shine da muka edit din shi, gashi nan kamar da kuke gani. Idan kuma kuna son ku dauke su a hanga, so gashi nan dai kuna gani. Idan kana son kai saving, kai sai ka taba kan nan wurin haka. So bayan ka taba, kai tsaye yanzu haka ya shiga a saman wayarka. Idan kuma kana son ka dauke shi rika motsi, sai ka zo sai ka taba kan nan wurin. So bayan ka taba nan wurin, so kai za ka ga foton gashi nan yana motsi kamar da kuke gani. Gashi nan kai idan shi ma kana son kai save din, sai ka taba kan nan wurin. Yanzu haka shi ma gashi nan ta kai zai je ma saving a saman wayarka. Gashi nan kuna gani ya kusa idawa, yana tafiya. Okay, gashi nan yanzu ya ida shi ma mana saving a saman wayar mu. To bari mu je mu duba mu ga so fotunan sun sabko ko ba sabko ba. Kai sai ka shiga saman gallery. So bayan mun shiga cikin gallery din mu, so bari mu ga fotunan ina suke. So kai tsaye ga wannan gashi nan kuna gani, ga original, ga wanda muka edit din shi kuna gani. Wannan shine wanda muka edit din shi, wannan kuma shine original din. So sai wannan wanda yake motsi, kai tsaye gashi nan wurin. So gashi nan kamar kuke gani, wannan shine wanda yake motsi. To anan nake ce muku bisalam, yawa ka kuma ta da yi mana sharing din bidiyon mu, kuma ku yi subscribing dina ta yadda daga zarar na ɗora sabon bidiyo za ku gani.